ina wukar da za a yanka yar akuyar nan. Waya, hold this. Sagiru, baka kyautawa kanka ba. Ka zalunci kanka, amma dan Allah dan Annabi ina roƙonka kar ka sake maimaita ka kaji? Insha Allah ba zan sake ba har abada. Ƙware kuwa har abada ba za ka sake maimaita irin haka ba. Ku kwantar min da shi ya kalli alƙibla. Wayo Allah ba zan sake ba. Gyara mini. Wayo Allah ba zan sake ba. Ba zan kuma ba. Wayo Allah. In za ki sha ne kawai ki magana malama. Su ja kunnanta cewa ta rabu da Bintu. Ba na son mu'amalar ki da Yasmin. Saboda bai kamata ka san ina za ni ba. Zaman kanki kike yi a layin jahannama ko sani giwa ko? Kina sake yin magana kuma sai na kakkarya miki gaba ki a gidan nan. A sati mai zuwa cikin shirin da kowa sabon salo. Ba dole ka gare na ɓace ba tunda kuma zaba mutunci ne da ku ba. Lado ya bata. Dole hankali na ya tashi mutum ne amma na sa aka kawo wajena. Malam Hassan anya ba jefe kai ba malam. Rugum nake babban dodo. Tabariya ko haɗe ya kwana tsaye. Ragayar dutse ya jinin mai daki. Yana bala'in suna. Shi ya saya min dan wahala. Dole kenan. Ya Ibrahim,